A wannan Asabar Iran ta ci gaba da kai hare-haren ramuwar gayya kan Isra'ila inda ta kashe mutum uku tare da raunata wasu da dama. Tun farko jagoran addinin Jamhuriyar Musulunci ta Iran Ayatollah Ali Khamenei ya ce Isra'ila za ta ɗanɗana kudarta a matsayin martani akan hare-hare da ta kai cikin ƙasar waɗanda suka kashe manyan jami'ai da masana kimiyyar ta. To sai dai Isra'ila wadda ta ce ita kanta ba kawar lasa ba ce da sanyin safiya ta faɗaɗa hare-harenta zuwa wasu biranen Iran ciki har da filin jiragen saman Zanjan, yayin da ministan tsaron Isra'ila Israel Gaz ya gargaɗi jagoran juya halin Iran Ayatollah Ali Khamenei cewa za su kone taron kurmus muddin ta ci gaba da harba makami masu linzami kan fararen hula Isra'ila. Ƙasashen duniya dai sun yi gargaɗi ga ɓangarorin biyu da su kai zuciya nesa, inda kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi zaman gaggawa kan lamarin jiya Juma'a. Rahotanni da ke zuwar mana a yanzu nan sun ce Iran ta soke zaman tattaunawa kan batun nukiliyar ta da ya kamata ta yi da Amurka a gobe Lahadi sakamakon harin da ta kira dabbanci da Isra'ila ta kai mata.